dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa industrial complex dake Idel shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Maitama districts Nawa Properties Limited muna nan a adreshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adreshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0808255599 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited